Barka da zuwa tashar Bakoshi TV. Za mu kawo muku cikakkiyar hira tare da na hannun daman mawaƙi Nura M Inuwa wato Rabiu Wandi, inda muka tattauna akan batun sakin album tare da zanga-zangar da masoya suka shirya yi ta lumana. A yi sauraro lafiya. bai dinki ga addu'a ta nan ya Allah ya kare ki fara akwai kyawu ko baki bai kushe ki rabbi ya raya ki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna maka barka da zuwa. Alaikum salam, barkanmu, ina maka fatan alkhairi. Masha Allah, muna amsawa. Mai girma Malam Rabiu Wandi, muna da wasu 'yan tarin 'yan tambayoyi ne da muke son mu yi da kai, kuma ka wayar mana da kai akan wasu 'yan abubuwa da suka shiga mana duhu. Ok, Allah ya ba mu ikon amsa su, Allah kuma ya sa na san amsar ta su. Amin, ina ji, ba matsala. Amin ya hayyu ya qayyum. A matsayinka na jigo ko kuma mu ce makusancin wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa, me gaskiya game da sunayen da muka gani suna yawo a social media na kundi ko kuma mu ce album a takaice, da nake ganin ana ta yawan posting? Shin mawaƙin ya san da wannan sunaye ko kuma a'a shi ne ya bayyana sunayen album ɗin nasa? A kafafen yaɗa labarai za ka yi ta ganin sunayen album kala-kala, wasu sa aniyar su, wani ga sunan dai barkatai ba su iya ba. To muna son mu san gaskiyar labarin, shin shi wannan mawaƙin ya san da wannan sunaye ko kuma a'a shi ne ya sa wannan sunaye? To maganar gaskiya a nan, shi ba shi ya fitar da sunan album ɗin ba, bai ma fitar da sunan album ɗin ba, amma yana daf da fitarwa insha Allah. Saura ƙiris, yana so abin ne zo mana a ta gaba ɗaya. To amma wannan abubuwan da za ga masoya suna sawa a social media, sunaye, wannan ya sa aniyar so, wannan ya sa da ran su, waye ga sanan dai makamancin haka da dama, wannan kawai shaci faɗa ne na masoya wanda suke sa ran abin zai zama haka, ka gane? Amma haka kuma ba laifi ba ne ba, wanda kawai dai wasu waƙoƙi ne daga cikin album ɗin da suke ji, shine suke fi ɗan tunanin za a sunan waƙar kan album ɗin zai iya zama sunan album ɗin, wanda gaskiya har yanzu bai fitar da sunan album ɗin ba, wanda ni ma kaina yanzu ni ma jira nake na san me ma sunan album ɗin, ni ma ban sani ba. Yawwa, Ku manya ai ba a ce ba ku sani ba, kawai dai kuma kun yi gum da bakin ku kun mana ba zata ɗin ko? A'a, ni kaina ina mai tabbatar maka da cewa ni ma ban sani ba, saboda wannan album ɗin ya zo da sabon salo kala-kala wanda sai an ji kawai, ka gane? Ni kaina ban sani ba. To alhamdulillah, kana nufin dai duka dai shaɗi faɗa ne ko kuma kintate ko hasashe na masoya da suke yi, suna ganin sunan zai iya kasancewa ɗaya daga cikin wayannan sunayen da suke hasashe, ko kuma akasin haka ya ba su kafa ta irin ta 'yan bal kenan. Zai iya zama haka, tabbas zai iya zama haka, kuma abubuwan ma ai ba su fara ba in za ka lura, sai da shi kansa mawaƙin a satuttukan baya da ya ba da dama da kansa a shafinsa na Instagram yake tambayar cewa wani suna ya kamata ya sa wa album ɗin, yake tambayar masoyan nasa. Ina tunani tun daga wannan lokacin wannan abubuwan suka fara, kaga kowa yana sa ra'ayin kansa. Ina ai ba maganar wai wasu waƙa da ta rage, yanzu kawai da ni da kai da sauran jama'a kawai time muke jira, kawai lokaci muke jira na fitar album, saboda kuma za mu iya jin shi kowane lokaci. Maganar yin wasu waƙa yanzu ai babu, komai ya zama ready insha Allah. Saura ƙiris biznillahi ta'ala, kuma za mu ji alkhairi insha Allah. Jinkirin da muka yi zai zama mana alkhairi. Masha Allah, kana nufin dai daga nan zuwa kowane irin lokaci za mu iya jin album ya sauka, sai mu wasa kunnuwan mu yi ɗamara kenan. Insha Allah, insha Allah za ku iya jin shi kowane lokaci, wanda lokacin ma ya zo, kawai dai ba zata muke jira. Ok, masha Allah. A yammacin jiya da yamma zuwa da daddare
zuwa wayewar garin yau a kafar yaɗa labarai ta Facebook na ga dandazon masoya suna kira ga 'yan uwansu su haɗu su yi tattaki su taho zuwa ofishin sarki su tambaye shi dalilin wani irin laifi suka yi har yanzu yake azabtar da su bai saka musu kundin nasu ba har yanzu. Suna son su ji dalili ko ba'asi. To kana ta nufin dai jira ba sai sun yi tattaki ba, jiran da suke da ya ƙare, saboda kundi daga nan zuwa kowane irin lokaci za su iya jinsa. Tabbas ni ma na gani tabbas, kuma har ranar da za su yi zanga-zangar ma na ga sun sa ranar 1 February kenan, wanda ni ma an zo an same ni an ce in shirya in fito ranar da za a je a yi zanga-zangar, amma ni na ba su haƙuri na ce babu ni gaskiya a wannan zanga-zangar. To ka san masoya ne kuma haƙƙinsu ne, wanda ka san duk wani masoyin Nura, maganar gaskiya lokacin fitar Januwari lokaci baya mai gudu. Ka gane abin da nake nufi? Kamar wannan lokacin da album zai fita sai ka ga garin kamar lokacin baya tafiya saboda kana jiran wani abu. To masoya ne, ba za a hana su ra'ayinsu ba, wanda kuma na ga zanga-zangar da suka ce za su yi aitin limana suka ce za su. To mu dai muna zuba ido kuma insha Allahu saura ƙiris, amma ni na ce musu babu ni a wannan zanga-zanga. Gaskiya ne, kuma na ga masoyan ba iya nan jihar Kano ko kuma na wata unguwa ba, don na ga wasu 'yan Sokoto ne, wasu Kaduna, wasu sauran jihohi suka haɗu gaba ɗaya suka shirya zanga-zangar lumana. To amma dai saƙon nan naka daga bamu kusan ya isa ya gamsar da su, ba sai an yi wannan zanga-zangar ba. Mun ji daɗi sosai da wannan gudunmawa da ka bamu sosai. Mun gode, Allah saka da alkhairi. A ƙarshe wanne irin kira za ka yi ga masoya sarki a takaice? Gaskiya, saboda in muka duba tsawon lokacin da muka jira, wannan lokacin ai mai sauƙi ne insha Allah. Duk da dai Hausawa sun ce aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. To haka ne, yanzu duk wannan tsawon lokacin za ka ga mutane ba su damu ba akan wannan ɗan takaitaccen lokacin, sai ya fi damun mutane akan abin ya fita. Kuma insha Allahu jinkirin zai zama mana alkhairi. Amin, amin ya Allah. Na gode sosai ni ma, kuma ina mai sanar maka cewa kamar yadda ka faɗa a baya ka ce mai girma, to ni ba mai girma ba ne ba. Ni ma masoyin Nura ne kamar kai, kamar kowa, kamar sauran mutanen gari. Kuma sannan kiran da zan yi wa masoyan Nura, wanda bai da space a wayarsa ya gyara, wanda bai da memory card ya siya, a shirya siyan wannan album din, wanda dama ni duk shekara sai na siya album din Nura. Kawai zan siya, zan je a samu ayana kuma zan siya na wani kaina, duk shekara sai na siya. Ina tunani tun da kan album din Afra ina da su yanzu a gida, kowanne zan je in siya kawai na ajiye, saboda kawai ni sai na siya din, ba zan iya tsaya kawai in je a samun akan wayana ba. Gani nake kamar kawai ban ɗauki abin da muhimmanci ba. To duk album in ya fito sai na je na siya, sai in je in ajiye, kawai in ajiye shi tarihi. Wannan shine. To ina mai tabbatarwa da mutane cewa wannan album din ya zo da sabon salo sosai, ba ɓangaren da ba a taɓa ba, kama daga kan faɗakarwar, soyayyar, ilmantarwa, sai dai an ji kawai. Na gode, ina kuwa. Gaskiya ne oga, mun gode sosai. Allah saka da alkhairi, sai ka sake jin mu. Yauwa ba matsala, ni ma na gode, masha Allah.